nan da ake gani ita ce zawiya ta Sheikh Ahmad Tijjani wanda ya asasa wato ɗariƙar Tijjaniya. Nan da ake gani nan ne kabarin Sheikh Ahmad Tijjani, kuma wato ya rasu ne a shekara ta 1230, shekara 20 kacal bayan gina wannan masallaci. Mutane na zuwa nan domin yin ziyara da addu'o'i, da yawansu suna zuwa su yi ne domin neman amincewa da ɗaukaka. Da yamma haka za ka ga an cika wajen ana addu'a, ana karatu, ana kuma kamar inda ake iya gani mutane ne daga ko'ina suke zuwa. An ɗora ɗariƙar Tijjaniya ne kan abubuwa guda uku: istighfari da salatin annabi da kuma hailala. Kamar yadda kowace ɗariƙa take, ɗariƙar Tijjaniya ba ta buƙatar sanya wasu tufafi na daban ko takura mutum kan sha'anin rayuwarsa. Dangane kuma da batun Shehu Ibrahim Inyasi, shi ɗaya ne daga cikinmu, ɗaya daga cikin halifofin Shehu Tijjani ne, wanda Allah ya wanzar da ambatansa saboda tsabar biyayyarsa ga ɗariƙar Tijjaniya da binta sau da ƙafa. Hakika kuskure ne mutum ya kwatanta shehunan nan namu da fiyayyen halitta, domin hankali ma ba zai ɗauki hakan ba.